bacci, wallahi Allah zai tambaye ka. Idan mu 'yan Najeriya kana ganin kare na mu ba za mu iya tambayen ka ba, to wallahi Allah zai tambaye ka. Babu yanda za a yi mu je mu ɗauko shugaban ƙasan Chadi mu ce ya tsare mana Najeriya. Dole ne idan Najeriya ta yi kyau a yaba. Ku je ku gaya wa shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin gwamnatinsa an samu mutane suna zuwa su ce idan ba su kuɗi kaza zuwa lokaci kaza ba za su tada ƙauye, kuma a haɗa kuɗin nan a faɗa a BBC a ce yau wannan juma'ar za a ba su kuɗin, kuma an yi haka a jihar Zamfara. Saboda haka ku gaya masa ƙasar shi yanzu Najeriya wacce muke masa biyayya amma muke cewa ba ma so a kashe mu, to akwai kuma wata Najeriya da ba mu san sunanta ba, ta 'yan ta'adda. Ko dai ya tashi ya dawo da Najeriya ta zama ɗaya kamar yadda ya karɓe ta. Wannan saƙo ne ba a ɓoye na faɗe shi ba, ana gani duk duniya ana yin shi live stream nake yi. Na yadda da duk abin da zai iya min in zai yi akan cewa ina so Najeriya ta zauna lafiya a matsayin ƙasa ɗaya. Ba ma so mu ji ana kashe mutane a ƙarƙashin ka ya kai mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Ba ma so mu ji wannan. Ba ma so mu ji ana cewa sojojinmu sun kasa, ana iya kai musu farmaki a inda suke. Muna da bidiyon ka inda kake cewa sojojin Najeriya suna da iyawa da za su iya maganin kowace irin tsiya a ƙasar nan. Ka faɗi wannan ka ce in an baka mulki za ka ba su support ɗin da za su iya magance 'yan ta'adda a ɗan ƙarƙarin lokaci. Mai girma shugaban ƙasa, alƙawari kaya ne. In baka da waɗanda za su ce maka ka tashi ka tuna wannan alƙawari, to mun dogara ga Allah mun gaya maka. Kuma muna roƙon Allah ya taimake ka cika wannan alƙawari in kana so ka cika. In ba ka so ka cika ne, to muna roƙon Allah ya raba mu da kai.